Bismillahirrahmanirrahim. Dama ta biyu, kashi na 15. Aslam da gaba ɗaya jiri ke ɗibar shi, ya koma da baya zauna akan kujerar shi da ya tashi. Dabas. Cikin matuƙar sanyin jiki ya ce, wani asibiti ta ce miki za ta je? Cikin shashsheka ta ce, ban san wani asibiti za ta je ba, ba ta gaya min ba. Godiya ma Bibalo kafin ya katse kiran. Maganar Bibalo ya tasiri sosai a zuciyar shi. Kusan minti 20 ya kwashe zaune a gurin ya ma rasa ta ina zai fara. Can kuma kamar an tsikare shi ya ɗauki wayar shi da sauri ya shiga kiran lambar Z. Bibalo na gama waya da Aslam ta kwashe da wani irin maƙitacciyar dariya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta saisaita kanta. Komawa ta cikin wani ƙaramin asibitin kuɗi da suka je don zubar da cikin Z. Z na nan zaune a inda Bibalo ta bar ta. Ta ce ta jira ta. Dawowa Bibalo ta gurin Z ta ce, ƙawa don Allah, ki yi haƙuri na ɗan tsaya gaisawa da wani yayana ne. Z ta yi murmushin yaƙi ta ce ba komai ƙawa. Duk jikinta a mace yake, ji take kamar ta fasa zubar da cikin nan. Da haka kurum take jin gabanta na faɗuwa. Kallon Bibalo ta ce ƙawa ji nake kamar na fasa zubar da cikin nan wallahi. Haka kawai nake ji a jikina akwai matsala game da wannan lamari. Gara kawai na bar shi idan cikin ya isa haihuwa sai a min aiki kawai a ciro shi ba sai na haihu da kaina ba. Kin ga sai a dinga ba mu bebin madarar yara. A samo mashi nani ba shi kenan ba? Bibalo ta ce tab wallahi karki kuskura ki wannan gangancin na barin cikin nan idan har kina so ma ki ci gaba da zama da Aslam. Don wallahi yana gane akwai cikin nan ya dinga wulakanta ki kenan. Ƙarshe ma ya sake ki a banza akan wani ɗan ƙaramin ciki. Baki san maza yanzu ba sa son mace da an yi aure ta yi ciki ba? Kuma kina ga za ki iya renon ciki akwai wahala fa. Mata da yawa suna mutuwa ta wannan hanyar. Kawai dai tunda mun riga mun zo ki zubar da wannan kawai in ya so idan kin samu wani cikin sai ki bar shi. Zai dai duk da hankalinta bai kwanta ba haka ta yarda da shawarar Bibalo. Duk daɗin da suke jira ne ya ƙaraso sun riga sun gama magana da Bibalo a waya. Ta gaya mai har da irin allurar take so a mazi. Bin shi ofis suka yi. Bibalo ta ƙara mai bayani sannan ta fice daga ofis ɗin ta bar shi da Z. Da ke kwance a kan gadon ɗakin don ya gwada ta ya san irin allurar da zai mata. Tana fita wayar Z da ke hannunta ya fara ƙara. Dubawa ta ga Aslam ne. Murmushin mugunta ta yi tare da ƙin ɗaga kira. Kira yake yana sake kira a haukace. Bata ɗaga ba daga baya tura mata da message da kar ta kuskura ta yi gangancin zubar mai da ciki. Bibalo na karanta message ɗin ta yi deleting ɗin shi a wayarta. Ta kashe wayar gaba ɗaya. Sake kiranta ya ji wayar a ƙarshe ma take. Hankalin shi ma ya ƙara tashi. Miƙewa ya da wani irin sauri ya fita daga ofis ɗin. Ya cika motar shi ya fige ta da wani irin mahaukacin gudu. Dakta na gama gwada Z ya kalle ta da wani irin tausayawa. Allura da Bibalo ta biya shi maƙudan kuɗi don ya mazi sun mata ƙarfi da yawa. Za su iya hallakar da ita har lahira. Har ya ɗauko zai mata ya ji tausayinta ya canza allurar. Ya mata wanda bai kai shi ƙarfi ba. Kiran Bibalo ya ce ta zo an gama. Su wuce gida maza. Zikam tuni ta fara ganin jiri-jiri kafin su ƙarasa mota har ta haɗa wani uban zuba. Bibalo sai zuba mata sani take cikin matuƙar tausayawa. Bibalo ne ta ja motar kasancewar Z ba ta cikin hayyacinta. Har gidanta ta kai ta mai gadi ya wangale mata gate. Tana fakin ta tallabo Z har cikin falon kwantar da ita ta yi akan dogon kujera. Kafin ta juya ta fice daga falon da sauri. Kamar kawai Bibalo ta bar falon wani irin matsanancin ciwon mara ya taso wa Z. Birgima take yi tana malele kuwa a cikin falon. Ta fi minti 30 a haka kafin jini ya balle mata da mugun ƙarfi har da guda. Kankace kwabo falon ya yi fata-fata da jini kamar an yanka ƙaramin dabba. Aslam sai da ya je asibiti 20 yana neman Z da na kuɗi da na gwamnati. Amma ko mai kama da ita bai gani ba. Gashi wayarta a kashe duk da haka bai daina kiranta ba. Sai yamma ya dawo gida a lagalabaice. Tunda ya danno kan motar shi hango motar Z baki a parking lot. Ko gama parking ɗin kirki bai yi ba ya balle murfin motar ya fito da gudun tsiya. Burin shi ya ga bai wuce a ce yana shiga ya tarar da duk ƙarya ne abin da Bibalo ta faɗa mai ba. Sai dai kash yana shiga falon ya hangi Z kwanciya a ƙasa cikin jini face-face. A fili ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta faru ta ƙare. Z kam hannu ta shiga miƙa ma Aslam numfashinta na wani irin fusga idan tana limshewa. Lokaci ɗaya ta feɗe ta rame ta ƙara fari fat. Zuciya ce ta ɗebe shi ya ƙarasa gabanta a fusace. Ya ɗauko ta ya haɗa ta da bango ya shaƙe cikin fitar hayyaci yake cewa me yasa kika zubar min da gudan jini? Me ne maki zaki saka min da wannan mummunan sakamako? Me jini na ya miki zaki salwantar min da rayuwar shi? Kika sani ko shikenan kwaina a duniya? Kin cuce ni Z tsakanina da ke Allah ya isa. Ki gaya min wani likita ne ya miki wannan aikin? Wa kuma ya baki wannan gurguwar shawarar? Ki faɗa min domin daga ke har duk wani ma mai hannu a cikin salwantar min da gudan jini na ba zan bar shi ba. Na rantse da wanda raina ke hannunsa. Zikam tun bata zazzare ido ba har jikinta ma ya saki numfashinta ya ɗauke ta sume gaba ɗaya.
Yana ganin haka ma ya wurgi da ita ya shiga toilet ya cika ruwan sanyi a ƙaton botiki ya sheƙa mata. Take ta sauke ajiyar zuciya. Ganin ta farka ne yasa ya ƙara cin kwalarta ya ce tambayar ki nake ke da su waye kuka salwantar min da gudan jini na. Cikin kuka ta buɗe baki tana magana amma tsabar azaba maganar ma bata fita sosai. Ganin ta ki bashi amsa ne yasa ya shiga kwaɗa kanta da bango yana marinta. Sai da ya mata dukan ya ta ƙara sumewa. Ya sayar da ita a wajen ya tsallake ta ya wuce. Ɗakin shi ya shiga ya haɗa kayan shi kaf a cikin turoli ya fita ya shiga motar shi. Ya bar gidan da mahaukacin gudu. Mai gadi kam tun ganin yadda ya shiga gidan ɗazu da gudu ya san ba lafiya ba. Wani abu mara kyau ma na faruwa. Ganin fitar Aslam a haukace jikin shi duk jini ya sa da gudu ya nufi falon yana shiga ya ga Zee a sume ga fuskar ta duk a kumbure ga jikinta duk jini. Sallalami ya shiga jerowa kafin kuma ya fita da gudu ya ɗebo ruwa ya watsa mata. Aslam kam direct family house ya nufa sai da ya kwan mai gadi ya buɗe mai gate kuma ya masa ƙarasawa cikin gidan. Tsayawa yana tunanin ta yadda zai saka ƙafar shi a cikin gidan yau. A galabaice ta shiga sauke numfashi idanunta a rufe. Mai gadi kam ɗaura hannu ya aka ya shiga fareti. Shi kam ya shiga uku ya zai yi da rayuwarsa. Fita ya da gudu maƙota ya shiga buga musu gate. Mai gadin gidan ne ya fito ya buɗe mashi. Kasancewar sun san juna na ya shiga rattaba mai abin da ke faruwa. Shi ma cikin jimami ya nufi cikin gidan. Hajiyar gidan ya samu ya gaya mata abin da mai gadin gidan Aslam ya gaya mai. Hajja Fati mace ce mai tausayi, dattijuwa ce ba ta da miji, sai dai tana da 'ya'ya manya maza da mata. Wasunsu ma sun yi aure, a nan take zaune, 'yar gata ce sosai, don ba abin da 'ya'yanta ba sa mata, kuma ita ma metro ce a General Hospital. Cikin tashin hankali ta zari hijabinta ta bi bayan shi. Har cikin falon mai gadin gidan Aslam ya mata jagora. Ganin halin da Zee ke ciki ya sa hankalinta ya ƙara tashi sosai. Kallo ɗaya ta mata ta gane inda matsalar take kasancewarta babbar ma'aikaciyar jinya ce mai matsayin metro. Daga ta shigar da ita toilet ɗin da ke falon ta haɗa mata ruwan ɗumi ta saka ta a ciki. Sosai ruwan ya ratsa Zee. Take numfashinta ya fara daidaita ta fara buɗe idonta da suka limshe don ba ta san inda kanta yake ba. Sai da ta gasa ta da kyau ta bar ta a toilet ɗin ta ce ta lallaɓa ta wanka su je asibiti ta ga dakta. Fitowa Hajja Fati ta shiga gyara falon duk inda ya ɓaci. Sai ta goge shi tas. Ko da ta gama zama ta yi a falon ma tana jiran Zee. Shiru Zee bata fito ba, don haka ta tashi ta leƙa toilet ɗin. Ganinta ta yi a zaune a toilet ɗin, ta gama wankan, ta ɗaura tawul amma fitowa ya gagare ta, domin ba za ta iya tafiya ita kaɗai ba, jiri take gani sosai. Kama ta Hajja Fati ta suka fito daga toilet ɗin. Zaune da ita a falo ta haura sama ta duba ɗakinta ta ɗauko mata kaya marasa nauyi. Dubawa ta bata samu pad ba, don haka ta aika mai gadi ya siyo musu. Bata ta yi ta saka kayan sannan ta ce ta jira ta ɗauko mota su je asibitin. Duk abin da ke faruwa Zee hawaye kawai take yi tana sauke ajiyar zuciya. Ta kasa tsaye da hawayen da ke bin idanunta, ta ƙudiri aniyar ko Aslam ne autar maza, ta rabu da aurensa. Tunda ya saka hannu ya mata irin wannan bugun, don kawai ta zubar da ciki. Ta yaya aka yi san ta zubar da ciki? Wa ya faɗa mishi? Bayan daga ita sai Bibalo sai Allah suka san da wannan zancen. Lallaɓawa ta miƙe da ƙyar ta ɗauki wayar ta kunna. Lambar Dad ta kira yana ɗaga ta fashe da kuka. Ta ce Dad zai kashe ni. Dad ka zo ka raba ni da shi ba na son sa na fasa auren Dad. Zan koma na zauna tare da ku. Ka zo ka ɗauke ni kar ya kashe maka ni. Dad cikin tashin hankali ya ce Dota me ke faruwa? Waye zai kashe ki? Cikin kuka ta ce Aslam ne. Nan ta labarta mashi abin da ya faru. Ai koran Dad in ya kai 1000 ya ɓaci. Take fuskar shi ta jajjar tsabar ɓacin rai har wani tururi yake ji. Tana yi masa daga kunnuwansa. Nan ya shiga aunawa Aslam zagi da ɗibar albarka kafin daga ƙarshe ya ce ta bi Hajja Fati zuwa asibitin. Kuma ta sa idon ganin shi a Najeriya nan da wasu 'yan awanni. Zai zo sai ya koya ma Aslam hankali. Sai ya kwammace da bai taɓa haɗuwa da ke a duniya ba. Ƙarfafa zuciyar shi ya rufe ido ya danna kan wayar shi cikin gida. Kan motar shi cikin gida. Yana fakin ya fito ina zai dosa yanzu. Pad ɗin Mami haka zuciyar shi ta umarce shi. Can nan ko ya tankara. Mami tana ganin shi ta san ba lafiya ba. Daga yanayin da ta ga fuskar shi a mugun haɗe idanun shi jajir. Can kuma ta lura da jinin da ya ɓata mai jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga maimaitawa kafin da sauri Mami ta iso gare shi. Ta miƙa hannu ta riƙe mai hannayen shi cikin tashin hankali ta shiga farta. Malson me ya faru? Me ya same ka? Da ina kake haka? Me ke faruwa? Zaune da ita yi akan kushin shi ma. Ya zauna suna fuskantar juna. A hankali ya buɗe baki ce Mami, me na mata za ta saka min da irin wannan mummunar sakayyar? Mami na cancanci haka daga gare ta? Mami, Zee ta zubar min da cikina da ke jikinta. Cikin kaɗuwa Mami ta shiga sallalami tana tafa hannaye. Ta ce garin yaya ta zubar da cikin kun samu wani saɓani ne?
ya ce wallahi mami ba abin da ya haɗa ni da ita. To mami in ma wani abu ya haɗa ni da ita sai ta zubar min da ciki. Mami ta ce kai wa ya gaya maka, yanzu ma ina Zainab ɗin take. Kwashe komai ya gaya ma mami tun daga message ɗin da Bibalo ta tura mai har zuwa wutowar shi nan gidan, amma bai gaya mata a sume ya wuto ya bar Zi ba. Shiru mami ta yi cike da tausayin shi, hawaye ya cika mata idanuwanta. Yanzu ka je ka yi wanka ka canza waɗannan kayan da suka lalace sai ka zo mu san abin yi. Miƙewa ya zuwa fat ɗinsu. Direct ɗakin shi ya shiga domin ya abin da mami ta umarce shi. Yana wucewa mami ta bi bayan shi da kallon tausayawa. Gaskiya Aslam bai yi sa'ar mace ba. A ɗan shekarun shi waɗanda da kaɗan suka haura 30, yana fama da irin wannan ƙalubalen rayuwa kala-kala, ga rashin dacen mata ga kuma soyayya na ɗawainiya da zuciyar shi. Da tana da iko da babu abin da zai hana ta aura wa Aslam Asma a karo na biyu ko zai samu sauƙin rayuwa. Idan ya auri Asma iya rage wani matsalar daga cikin matsalolin rayuwarsa. Sai ya ji da batun ma Zainab ɗin. Amma ta san ba ta da wannan ikon. Abu ɗaya ta san za ta iya yi shine tausa Kamal ya janye daga neman auren Asma ya bar ma Aslam a matsayinta na mahaifiyar shi. To ta san ko ta yi haka ta yi a banza tunda dai ta riga ta san wane ne mahaifin mijinta wato Alhaji Baba. Kaifi ɗaya ne baya magana biyu. Idan ya ce yes ta zauna, haka zalika idan ya ce no shi ma ta zauna. Mutum ɗaya ne take da tabbacin duk faɗin duniyar nan zai iya canza maganar Alhaji Baba, amma duk da haka ba za ta zuba ido kawai ba, za ta yi wani abu akan lamarin. Ko da ya yi wanka kwanciya ya yi a ɗakin yana nazarin abin da ya faru yau tun daga farko har ƙarshe. Ko da ya zo kan Bibalo ɗiga ma lamarin ta question mark ya yi. Zai bincike ta don bai yarda da ita ba sosai. Idan ya gano da hannunta a cikin wannan lamarin zai hukunta ta hukunci mai tsanani, ba ita kaɗai ba da koma wane ne mai hannu akan salwantar mashi da gudan jininsa. Haka ya zauna ya yi ta saƙe-saƙe ko sallar magariba da isha a ɗakin ya yi bai fita ko ina ba. Babu wanda ya san ya kwana a gidan, hatta mami ta yi tsammanin ya fice daga gidan ne. Duk wanda ya ga motar shi baya kawo komai a ransa. Dadi ne ma da ya dawo da daddare ya ga motar ya ɗan zargi wani abun. Ko da yamma momi maganar ma ta ce bai zo ba, sai dai ko Amir ne ya kawo motar gida. Bai wani gamsu ba, ya dai bar shi da niyyar da safe zai tambayi mai gadi. Washegari da misalin karfe 5 na asuba jirgin da Dad ya biyo daga Malaysia zuwa Najeriya ya landa a airport na garin Minna. Direct kuma General Hospital da direban da ya zo ɗaukar shi ya wuto da shi. A Amenity Ward aka ba ma Zi gado tun jiya da suka zo likitoci sun duba ta nan suka yi iya ƙoƙarin su suka tsayar mata da jinin da take zubarwa. Sannan suka ɗaura mata ruwa, sannan suka ce a je a siyo jini za a ƙara mata. Dan ta zubar da jini ya wuce misali. Hajjaba ta tambayar Zi ta ko ina mai gidanta, ta ga har sun kwana bai zo ba. Bayan jiya Zi ta tabbatar mata da cewa ya san abin da ya same ta, cewa kawai ta baya nan. Tun daga haka Hajja Fati bata ƙara mata wani tambayar ba. Ita dai tana taimakon ta ne saboda Allah da kuma kasancewar ta mace mai tsananin tausayi. Daidai lokacin kuma Dad ya iso cikin asibitin Aminity ya nufa kamar yadda Zi ta faɗa mai a waya. Ganin yadda Zi ta koma ba ƙaramin tashi hankalin Dad ya ba. Take ran shi ya ƙara ɓaci, fushin shi ya lonku sosai fiye da da. Take ya ciro waya ya kira wani tsohon abokin shi tun na yarinta. Ɗan sanda ne mai babban muƙami. Ya sanar da shi yana son a kama Aslam a mai duka. A kulle shi a sel, kullum ana dukan shi, kuma kar a bada belin shi ga kowaye har sai shi ya bada umarnin a sake shi. Na ya buƙaci da mutumin ya turo account number. Take ko ya tura da account number ɗin. Ganin yawan maƙudan kuɗin da Dad ya mai transfer, ya sa ba shiri. Ya aika yara mota 3 zuwa gidansu Aslam domin a kamo shi. Dad daga nan kuma ya nufi ofis ɗin Dakta don jin takamaimai ma me ke damun Zi ɗin. Dakta ya mai bayanin komai har da batun jini leda ɗaya da ake son za a ƙara mata. Take Dad ya ce a ɗibi jininsa tunda iri ɗaya ne da nata. Haka ko aka yi. Da asuba ma Aslam bai fito masallaci ba. A ɗaki ya sallah asuba don kwata-kwata ma baya jin daɗin jikinsa shi ma. Dadi bayan sun idar da sallah ya tambayi mai gadi Aslam ya shigo gidan ne? Nan kuwa mai gadi ya tabbatar ma da Dadi cewa ya shigo tun jiya da yamma kuma dai bai ga fitar shi ba. Yana da tabbacin yana cikin gida ma har yanzu. Tun kafin su fito daga masallacin jiniyar motar polis ya karaɗe layin gidan gaba ɗaya. Ko da suka fito sun yi matuƙar mamakin ganin motocin polis ɗin a ƙofar gidansu. Da sauri suka ƙarasa wurinsu bayan sun gaisa Abba yake tambayar ko lafiya, wa suke nema. Na wani baƙi mai murtukakkar fuska gabjeje da shi ya ce, Aslam muke nema. Abba ya ce lafiya dai ko? Mutumin wanda da alama shine shugaban tawagar ya ƙara cewa za mu tafi da shi ofis idan kana son jin ƙarin bayani za ka iya bin bayan mu. Abba ya ce Aslam baya gidan nan, ba nan bane gidan shi. Dadi ne ya katse Abba da cewa yana cikin gidan, ku shiga ku taho da shi. Abban da sauri ya mai da kallon shi ga Dadi da ya wannan maganar. Dadi ne ya musu jagora har zuwa fat ɗin su Aslam ɗin. Sauran mutanen gidan ba su san me ke faruwa ba. Kasancewar da sassafe ne kowa na ɗaki. Wasu ma sun koma baccin bayan asbahi. Yana zaune akan sallaya yana miƙa kukan shi ga mahaliccinsa.
ya ji bugun ƙofa ba ƙaƙƙautawa. Gaban shi ne wani irin faɗuwa. Haka kawai ya ji hankalin shi bai kwanta da wannan bugun ƙofar ba. Amma haka ya daure ya buɗe ƙofar. Mamaki ne ya kusa kashe shi ganin mutane har biyu sanye da kakin folis a bakin ƙofar ɗakin shan. Kallon su ya ce, malamai lafiya? Ɗaya daga cikinsu ya ce, au, you are under arrest. Mun zo mu tafi da kai ofis ne. Ya ce, saboda me za ku tafi da ni ofis? Me na yi? Za ku zo har cikin gidan ubana ku ce za ku tafi da ni. Ɗayan ne yanzu ya amsa da malam, da Allah kar ka wahalar da mu. Ka zo mu je ofis. Duk abin da kake son sani, ka ji daga baya a can. Shiru ya ɗan yi na some seconds kafin ya ce, mu je to, zan biyo ku a baya da motata. ‘Yan amincewa suka yi kasancewar su ma Auga ya ɗan musu wani abu cikin abin da ya samu a kan kes ɗin, kuma ya gaya musu no mutunci. Hannun shi suka kama za su saka mashi handcuffs ya ƙi amincewa. Dole yana ji yana gani ya shiga motar police suka tafi da shi. Suna fita Abba ya kalli Dadi ya ce, me yasa kai haka yaya? Dadi ya murmushi ya ce, idan na ce musu baya nan ba za su yarda ba, sai sun shiga sun dudduba. Haka kawai su tasar ma iyalanmu da hankali suna cikin hutawa ba laifin fari ba na baki. Gara dai su tafi da shi cikin salama. Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Abba ya ce, to yanzu za mu bayan su ne? Dadi ya ce, a'a ni fa ba za ni ba. Idan kai za ka bi su, bismillah. Abba ya ce, akan ban ga ta zama ba, bari na shirya na bayan su. Ɗage kafaɗu Dadi ya alamar I don't care. Ya nufi fat ɗin shi ma, Abba fat ɗin shi ya nufa don ya shirya ba bayan su zuwa station ɗin. Suna isa station ba a ba shi damar yin wani magana ba, aka shiga da shi sal. Ogansu ya ba da umarnin a mashi dukan tsiya. Aslam na tambayar me yayi, ba wanda ya saurare shi. Mutum biyu ne jibga-jibga suka shiga dukan shi da kulake ba ji ba gani. Ko kafin Abba ya ƙaraso sun haɗa mashi jini da majina. Abba da ya nemi jin ba'asi folda kes ɗin Aslam ɗin da aka buɗe aka ɗauko mashi. Mahaifin matar shi ya shigar da ƙara akan dukan tsiyan da ya ma 'yar shi da ƙaramin ciki, wanda hakan ya yi sanadiyar zubewar cikin. Yanzu haka tana asibiti a kwance rai a hannun Allah. Dokar da kai Abba ya shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dagowa ya idanun shi sirri ne ya ce, yanzu oga me ya abin yi? Oga ya ce, abin yi shine za mu riƙe shi a nan gurin mu har sai yarinyar ta samu lafiya. Sannan mu miƙa shi kotu a yanke hukunci daidai da laifinsa. Abba ya ce, ko za a iya ba mu belin shi kafin komai ya daidaita? Oga ya ce, ba zai yiwu ba. Abba zai ci gaba da magana, Oga ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga mai hannu ya ce, na gama magana. Ba na son jin wani magana da ta shafi beli. Abba ganin yadda ya ɗaure fuska alamar yana so ya ci mai mutunci, ya sa dole ya shiru da bakinsa. Ya miƙe ya fice daga station ɗin jiki a sanyaye. A gida kan ba wanda ya san abin da ke faruwa. Dan Dadi ma dama abin ko a jikinsa bai damu ba, balle har ya je gaya wa momi ɗin. Abba kuma ƙin gaya wa mamiye don kar ta shiga damuwa. Ko da ya sanar ma Dadi abin da Oga ya faɗa mai, na cewa Aslam ya daki matar ya zubar mata da ciki. Mahaifinta ya shigar da ƙara gurin 'yan sanda. Da yadda suka yi na batun beli, Dadi cewa ya Allah ya kyauta. Wasa kwanan Aslam uku a station, kullum kuma sai an mishi dukan tsiya, safe da rana da yamma. Abba kam kullum cikin zarya yake, amma Oga ya ƙi sauraron shi. Alhaji Baba Abba ya sa ma da maganar, shi ma dai Allah ya kyauta kawai ya ce. Mami kam ta shiga zulumin don tun ranar da Aslam ya zo mata da batun zai ta zubar mai da ciki, take ta saƙa ran ƙara ganin shi, amma kuma shiru kake ji. Ta zuba ido shiru, ta kira shi a wayar shiru. Bayan kwana uku, Zai ta warke ta samu ƙarfin jiki sosai, nan dakta ya sallame ta. Dad ɗaukar ta ya suka je station ɗin da aka rufe Aslam. Sawa ya aka fito mai da shi. Inna lillahi, kar ku so ku ga Aslam yanda ya koma abin tausayi. Don jikin shi ya yi shaidar duka, wani gurin ma ya fashe. Fuskar shi kam ya kumbura sintim, kamar ba Aslam ba, kwata-kwata ya fice daga hayyacinsa. Ta so shi gaba 'yan sandan nan suka yi har gaban Dad. Kallon banza ya watsa mai kafin ya ce, Aslam kake kowa? Ka yi babban kuskure da ɗaga hannu ka ɗaukar min yarinya. Ko ni da na haife ta ban taɓa dukanta ba sai kai. Dan kawai ka mata asiri ka aure ta, kuma sai ka haɗa ta da duka? So yau asirinka ya kare, daga yau babu kai babu Zainab. Ko a hanya kar ka kuskura ka ƙara nuna kasanta. Kallon Ogaye da ke ta washe baki kamar gonar auduga ya ce, a sake shi haka. Kallon Zai iya da ta miƙe tsaye ta dafe ƙirjinta. Tun fitowar Aslam ganin yadda ya koma ya sa ta na hawaye ya fara bin kumatunta. Tana son Aslam sanda ko iyayenta ba ta yi musu irin shi. Ko da take cewa ko shi ne autar maza ta bar shi, faɗa kawai take yi. Dan ita kanta ta san ƙarya take yi, kawai ɓacin rai ne ya saka ta faɗar haka. Ganin yadda take kuka ya sa Dad miƙewa a fusace, ya fiƙe hannunta suka bar cikin station ɗin. Daga nan kuma airport suka nufa, ba su zame ko ina ba sai Malaysia. Aslam kan rigar shi wani ƙurtun ɗan sanda ya miƙo mai. Ya karɓa ya saka wasu takardu ya sassaka hannu, kafin suka sallame shi daga station ɗin. Keke napep ya hau zuwa London Road, babu ko sisi a aljihun shi, don ƙananan polisawan nan ta suka yashe shi. Jiran shi mai keken ya yi, ya ƙwanƙwasa gate ɗin gidan mai gadi ne ya taso, ya buɗe yana tambayar waye.
Sauran maganar ne ya maƙale ganin Aslam tsaye cikin wani mawuyacin yanayi. Da ƙyar Aslam ya buɗe baki ya ce ka salami mai keke napep ɗin nan. To yallaɓai, to yallaɓai. Haka mai gadi ya shiga maimaitawa jiki na rawa. Bayan mai gadi ya biya kuɗin napep, dawowa yana ta jera wa Aslam sannu tare da tambayar shi me ya same shi haka. Aslam ya bashi amsa da cewa tsautsayi na samu amma da sauƙi sosai alhamdulillah. Bayan haka bai ƙara cewa komai ba ya wuce cikin gida. Wanka kawai yake buƙata a halin yanzu, don haka yana shiga ya wuce toilet ya haɗa ruwa mai zafi, ya shiga cikin batub ya kasa jikinsa da ya yi mugun tsami ta ko'ina. Sai da ya kwashe fiye da awa ɗaya sannan ya wankan sabulu, ya fita da da tawul a ƙugunsa. Gaban miro ya tsaya yana ƙarewa jikin shi kallo, yanzu lafiyayyen farar fatar shi mai shegen sulɓi da ɗaukar ido ne ya koma haka cikin kwana 3 kacal. Duk dabbare jajajaja fari-fari, ga wasu wurare ma sun tattashi saboda ciwon sauro. Fuskar shi ya kalla, nan take wani ƙululun baƙin ciki ya tokare mai wuya. Ganin yadda halittar fuskar shi ta sauya gaba ɗaya kamar ba shi ba. Ƙasan idon shi na dama ya wani kumbura, haka ma leɓɓan shi na ƙasa shi ma ya yi sintim. Goshinsa kuma wani makeken ciwo ne. Kwafa ya a zuciyar shi yana ayyana ta ina zai fara ramakon wannan cin mutuncin da dad ɗin Zee ya sa aka mashi. Ya lashe takobi ko ba jima ko ba daɗe sai ya rama, ko ba ta hanyar duka ba kuwa sai ya mishi abin da zai ji zafi kwatankwacin irin zafin da aka saka shi ya ji, ko ma fiye da haka. Tun da yake a rayuwar shi bai taɓa zuwa police station da sunan belin ɗin wani ba, ballantana ma kuma a ce shi aka rufe. Sai ga shi yau wai ta dalilin Zee shi ne ya kwana 3 a cikin sel, ana dukan shi ana azabtar da shi. Zee ɗin da ya bijirewa zaɓin iyayen shi saboda ita, wanda daga ƙarshe ya zo yana nadama da dana sani. Babu abin da auren Zee ya tsinana mai sai asara da wahala, a ƙarshe har da cin mugun duka. Wata zuciyar ne ta shiga raya mai Aslam ba ga komai a rayuwarka ba tukunna, matuƙar ba za ka je ka nemi gafarar iyayenka ba, ka tsugunna har ƙasa ka nemi gafarar Alhaji Baba ba. Asma kuma ka saka